kana asala la ta dandalan da usu saboinda da batta albutunta to ba da tilla illa Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin da bacci wallahi la ilaha illallah kai hali ga uta usu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un albutunta inka jura ka wani sabo albutunta la ilaha illallah jama'a da dandalan da ta albutunta da usu cikin da bacci da jama'a wallahi la ilaha illallah hay cinda bake da dabbara alai da yadda ka shigo ka da ba kala ba da ta'awudin tunja usu shabarin da la ilaha illallah wabe ba ko ni an dawo hannu shi shago sadi ba ka dawo hannu ka la ilaha illallah dambe da dambe na sarkin dambe najaha ka da usu da ta'awudin tunja kana ana cin kuma mukudu na waje ka shigo kada amma kana ba la ilaha illallah ana wuri kaushi sarkin dande kaushi wallahi na dukkan yana tafiya ba ya ji kushi yana cewa a ce kushi wanda yake wallahi kushi zamu ba ka sarkin dande kai kai kaushi dana koma amarya akoma amarya dana hali ga uta usu la ilaha illallah akoma amarya dai gata bara lai gata bara gata bara la ilaha illallah cikin da ba to dai gata bara lai gata bara inna lillahi ashhadu an la ilaha illallah Ha ha ha!
shafara ruhama takazi wala jaba abura zalimi wa tokoza la cikin jamba ake cikin jamba ake kanka bari a bije ka wannan ka saba sarkin dambe shagon mada sanata ina ba ga yan sanda hawo sama wannan dambe mun so jama'a ta gani Allah sakara ga kallo ko ga dogon hannu haka yake cikin jamba ake cikin jamba karkada a bije ka sarkin dambe shagon mada ina ba ga yan sanda to a zafara barwasa babban yaya ya ce barwasa ina faɗa maka ma shi kamata aiki to ɗan kallo kun san dalilin da kun abu guda ɗan kallo sun yi wani observation amma wannan dubu ne akwai dambe gobe da dogon alewa da shagon dudu ya riga ya sa kayan ne ko ni ba lahure bane ya sa kayan shi a duk mutune tune yanzu ba dan dai da shagun ba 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 shi ya ka dambe da shagun da ka dambe ko ka jira ka ce duk wanda za a yi ai ba ku yi ba ba ka ko ta ko ta ba a ga ne wani ne ka za ya ka ku dambe ku ne a ka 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 ku ne ka ba mu ta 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 ko ta abu da shi ko ta ko kuwa an ce ba dan an ce sakin ka mu dala a saki ai dan ku na wani ko kuwa ni ka ko kuwa da ka ba ta kudi in sai mata wace ne ta ne na kudi kai ko ba ga ta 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 ta